ina gaya ma wani abu a duniyar nan idan ka cire iyayena wallahi babu wata yarinya da nake so kamar wancan yarinya amma na gagara gaya mata. Amma ka san Hausawa sun ce a rashin jinya ne bari. Haka ne. To amma ka san kuma me yake damuna da ita? Sai uban girman kai. Ga kuma wancan mahaukacin da ya kasa ya tsare. Gaskiya dama na lura da shi. Shi dan a bata ruwa ne ba dan a sha ba. Haka ne. Hausawa dama suna cewa kwana 99 na barawo. Zan daure in yi ta maza domin in gaya mata. Allah nuna mana wannan. Na so mu cikin Maganar da kima kuma kya da son shan magani wani. Kai ka san ciwo da sauri yake shiga a masaukin sai a hankali. Amma ai sai shi sa aka kira shi magani. Sai ana shan magani sai a samu sauki amma aka ce ba za a sha magani ba a samu. Ga wannan inji baba ya ce a jiƙa da jan kanwa a miki sanar sha. Kai, ne maka magana. A ji dan ne baka sani ba. Na san ta wani. Da ƙara sauna. Kai, ina wanda ka je ni. Dala ka za ka zama yana. Allah zan gwada wallahi ka daure yi mata magana saboda irin abubuwan da suke faruwa ka yawwa ka san dama an ce Laraba ta ba wa ranar samu to ga mutuniyar can ina hanki ka daure yau ka gara fara gani shi haka ne bari je yi mata tirana nan to bismillah na zuwa haka. Wala zan je gidan sa aure.
ba bifin nan na kafa cakwai ne ba. Kuma ga ya kamata mu karasa. Shege ne fuskar agwagwa kawai. Abu da shi gama gadin naka. Insha Allah zuwa ɗaya zan ɗan shi. Ai mu ma fasa mu. Sabon zance, sabon zance, sabon zance ake. Dajida. Ina ba dan dai bacin amana da ai. A'a ba so amana ba magana take da cikin gida. Ai tunanin cin amana da ai. Ana fasa wa ciki Sabon zance, sabon zance ake. Ni burin na rayu da ke a kiyasin. Reza, akwai matsala fa. Da Sajida da Salim wasan kwaikwayo kawai suke yi. Akwai wani ba tsakanin su. Ya kamata ka yi bincike ka gano me yake a tsakanin su. Ko ya ke ne? Ai mu kana nufin wai cewa wanda hanyar dora da ke tabbas yaran ke da sarkin da ke ba shi in dai na yi bincike na gane cewa dora da ke ba su na ci wallahi na tun kuɗi ta. Kai ba cewa kawai da abu. Ko ya ke nan? Ai kuwa fere ta. Wani kawo da ɓanta ku. Ka san me zai ba mu? An wai mu sa ta wani. Amma mu My love, my sweetheart. Ina muku sai ga shi kare. My sweetheart. Ko da yake na san ku yan kauye. Sai ku rike ni sweetheart. Wala ki dinga. Wato sweetheart yana nufin wanda kake so a zuciyarka ba. Wani bayan shi ake nufi sweetheart. Ita jira. Kaje da ne kwashe da kuma ba buwa so zan biya. Ke san shi ne? Yayin ki ne? Ba ta ma kake yi na san tona rantsewa da girman Allah daga rana mai irin da yau. Idan na ƙara ganin ka zo wurin ina fata ƙadan cikin nan waye ko fata mata gure. Don Allah wannan ya zama tura na karshe ranar da na ƙara zuwa da dangi wani dangi da wani yana ce miki ina terere dan aji wannan san gefe in ba yana ci amana ki ba shege ne waye ranar nan shamaki ya gaya mun ya ƙara ganin ka da tajiya ba na ma iyaka da ita ba. Kai ba ni ya kamata ta kare ka samu. Kai kamata ka kike magana da ni.